danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Yanzu Aisha Humaira ta nemi yafiyar MD Ali Nuhu akan abin da Alhikima ya yi masa. Masu sauraron mu barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani a rahotanninmu na ɗazu mun kawo muku bayanin ban haƙurin da Alhikima ya fito ya bayar ga 'yan masana'antar ta Kannywood da kuma Ali Nuhu. Inda ya ce abubuwa uku ne suka sa ya fito zai ba da haƙuri, sai dai bayan kalaman nasa wasu na cewa wannan neman yafiyar tasa kamar babu nadama a cikin maganganun nasa na ban haƙurin. Inda bayan an wallafa saƙon ban haƙurin nasa, tuni dai Aisha Humaira amarya a gun Rararan ta fito ta wallafa bidiyon ban haƙurin nasa a shafin nata, inda ta yi rubutu mai tsayi a ƙasan bidiyon inda take ba wa MD Ali Nuhu haƙuri. Ga kuma saƙon rubutun da ta wallafa ɗin, inda Aisha Humairan ta ce ni ma ina amfani da wannan damar domin baiwa MD Ali Nuhu haƙuri. Duk da dai mun yi magana da shi a waya da kuma dukkanmu 'yan Kannywood, tabbas abin da Alhikima ya kuskure ne babba, kuma ina ganin abin nan take na nuna masa kuskuren hakan. Duk abin da zai taɓa 'yan Kannywood ko ya taɓa ɗan Kannywood tabbas ni ya taɓa kai tsaye, saboda ba a canza tuwo suna. Ina ɗaya daga cikin 'yan Kannywood wanda tarihi ba zai taɓa goge hakan ba. Na so in ba ku haƙuri tun ranar da abin ya faru, amma na san a hasale kuke, na ce bara na bari ku huce sannan in ba ku haƙuri. Duk wani abin da zai samu ɗaya daga cikinmu na murna ko na baƙin ciki tabbas ni ma ya shafe ni, ko ya nake da mutum kuwa. Idan ya taɓa mu ba zan ji daɗi ba, don haka ina mai ba mu haƙuri baki ɗayanmu. Don girman Allah ku ɗauki abin da Alhikima ya yi a matsayin ajizanci irin na ɗan adam, wanda dukkanmu masu kuskure ne. Mu yi haƙuri mu yafe masa a ci gaba da zumunci, domin Allah a yi haƙuri a kuma yi haƙuri ɗin. Inda tuni MD Ali Nuhu a ƙasar rubutun nata ya wallafa mata kamar haka: ba damuwa Dota, Allah ya ƙara kiyaye gaba, thank you. To kun dai ji bayanin da Aisha Humaira ta yi. Tabbas abin da Aisha Humaira ta yi, za mu iya cewa a bayanin Alhikima, ita bayanin nata ya fi na Alhikima ɗaukar hankali, domin daga gani bayanin nata ya taɓa zuciyarta, amma shi kuwa bayanin Alhikima tabbas yana yi ne don kawai an sa shi, amma ba wai don ya yi kuskure ba a yanda yake nuna kalaman nasa. Sai dai tuni wasu suka fuskanci hakan, inda suka ce a bayanin nasa tabbas kamar babu nadama na kuskure da yi, tunda a cikin jawabin nasa sai da ya lissafo abubuwan da suka sa zai ba da haƙuri ɗin, inda ya lissafo abubuwa uku akan abin da ya sa ya ba da haƙuri ɗin. Amma ku masu sauraron mu me za ku ce akan haka? Tabbas abu ɗaya ne dai za mu iya cewa wannan rubutun da Aisha Humaira ta yi, tabbas wasu daga cikin 'yan masana'antar ta Kannywood za su yafe wa Alhikima ɗin, duba da irin kalaman da ta yi amfani da shi ɗin, amma ba wai wancan bidiyon da ya wallafa ba, sai dan abin da Aisha Humairan ta yi, domin tana da kyakkyawar alaƙa da sauran 'yan masana'antar ta Kannywood kusan gaba ɗaya. Ina amfani da wannan dama wajen janye kalamaina da kuma ba da haƙuri ga 'yan masana'antar fina-finai na Hausa, wato Kannywood. Na yi maganganu kuma zan janye su, kuma zan ba da haƙuri bisa wasu dalilai guda uku. Dalili na farko, maganar da na yi wasu suna ganin ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rara shi ne ya sa ni na yi wannan magana. Ina janye wannan magana da kuma ba da haƙuri domin baranta shi da maganar da na yi, domin maganar da na yi ni na yi ta a karan kaina. Kuma lallai ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rara ya kira ni ya kuma zaunar da ni, kuma ya nuna min kuskuren da yake cikin abin da na faɗa. Kuma daman cikar ɗan adam shine idan shugabanka ya ce ka yi daidai ka karɓi daidai ne, idan shugabanka ya ce ka yi kuskure ka karɓi kuskuren da kai. Lallai ya kira ni kuma ya gaya min maganar da na yi tana cike da kuskure, wannan yasa nake ba wa 'yan Kannywood haƙuri da kuma janye maganganuna. Abu na biyu, akwai abokiyar aiki na wato Hajiya Aisha Humaira, ita ma ta kira ni ta kuma zaunar da ni, kuma ta nuna min kurakuran da yake cikin maganganun da na yi, musamman akan mai girma MD Ali Nuhu, wannan uba ne a wurinta a wannan masana'antar.
Allah kuma a cikin masana'antar nan tana da aminai maza da mata wanda suke da alaka ta mutunci da kuma mutunta juna, wanda da na yi magana gaba ɗaya magana ta sa ta cikin tsaka mai wuya, wasu suna ganin cewa da yawunsu na yi wannan maganganu marasu daɗi. Haka ni karan kaina Abdullahi Alhikima a cikin masana'antar Kannywood ina da aminai, ina da 'yan uwa, ina da abokai, ina da manya kuma ina da iyaye, wanda bayan na yi wannan maganar na gano cewa lallai na yi kuskure babba. Wannan yasa nake ba ku haƙuri da kuma janye kalamaina akan wannan dalilai guda uku. Amma ba ina janye kalamaina bane akan maganganun da wasu ƙananun yara suka yi wanda ba ma 'yan masana'antar Kannywood bane, domin ni ban san su ba. Amma ba zan ga laifinsu ba, wataƙila irin yaran nan ne masu zuwa location a sai abinci a musu bismillah su ci, wannan yasa suka fito suke magana a kaina saboda su kare abincinsu da suke ci a wannan masana'antar. Da wannan nake sanar da duk wani dan masana'antar Kannywood, babba da yaro, wanda na sani da wanda ban sani ba, ina janye kalaman da ne a kansu, kuma ina fatan cewa za mu ci gaba da ma'amala mu da su ta mutunci da mutuntawa. Haka Alhaji Dauda Kahutu Rara, ina amfani da wannan dama wajen sanar da wani sako ga 'yan Kannywood. Mutane da dama suna ganin kamar na musu katanga tsakaninsu da shi, to ba haka bane. A yanzu yana mu'amala da ɗimbin mutane da suke cikin wannan masana'anta, kuma kofa a buɗe take ga duk wanda yake ganin zai iya bawa Alhaji Dauda Kahutu Rara gudunmawa daga cikin wannan masana'anta daga kowanne bangare. Lalle Alhaji Dauda Kahutu Rara iya maraba da shi, kuma iya fatan a yi rayuwa cikin aminci da aminta. Haka ina jinjina wa wasu mutane muhimmai wanda suke cikin masana'antar Kannywood, wanda suka nuna kara da karantawa a gare ni da na yi wannan maganar ta shafe su, amma ba za su iya yin magana ba, sai dai su kira ni kai tsaye domin su nuna min rahin jin daɗin su. Ina mai ba su haƙuri, kuma ina girmama su, kuma ina mai fatan za mu ci gaba da amintuwa da kuma zama na amana. Kuma daman shi ɗan adam a koyaushe yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure, wanda ina da tabbacin a cikin masana'antar Kannywood daidai na yafi yawa, saboda irin gudunmuwa da na ba wannan masana'anta. Duk wani mai hankali a cikin masana'antar ya tabbatar na ba da gudunmuwa mai karfi, kuma a lokacin da masana'antar take buƙatar gudunmuwa. Haka ina amfani da wannan dama wajen miƙa jinjina da godiya ga zaratan jarumai, 'yan gwagwarmaya kuma 'yan siyasa masu amfani da kafafen sadarwa na social media, wanda suka fito suka tsinci wata hikima da wata saƙo da na aika cikin maganata, kuma suka yi amfani da ita, musamman ambasada Nura Danfo da kuma sarkin mata da Umar Waiza na Maiduguri da Maidawa da kuma Horon Zango da na kowa Abubakar da ɗan Abacha da kuma Kilishi da Zaharaddin President da London B ta Kwankwasiya da kuma Babiyana da kuma Nasiru Idris na Atiku da sauran mutane da muke tare da su a gidan Alhaji Dauda Kahutu Rara. Ina sanar da wannan mutane ba gajiyawa bace, ba kasawa bace ta sa na janye kalamaina. An tabbatar min da nayi kurakurai a cikin kalamaina, Allah kuma ina so na bayyana kalaman da nayi da shi Alhaji Dauda Kahutu Rara, wanda yasa na janye wannan kalamai, kuma yake bada hakuri. Ina sanar da 'yan Kannywood mu da su abu ɗaya ne, kuma za mu ci gaba da mu'amala cikin girmamawa da mutunta juna. Allah ya ba wa kowa rabansa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karan ku na farko shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun dora muku bidiyo zai zo gare ku. Sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka dora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.